falalar azumin watan Ramadan da hukunce-hukuncensa, wanda Bafataki Hausa Online TV Kano Najeriya ta ɗauki nauyin kawo mana, ko in ce kawo muku gabaki ɗaya mu gabaki ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Malam, a ɗan takaice akwai 'yan tambayoyi da mabambantan 'yan uwa masu albarka wasu suka ɗan turo mana. Yana da kyau suka turo kan cewar a ɗan ja hankalin 'yan kasuwa a daidai wannan karatuwar lokaci mai albarka na azumin watan Ramadana, duba da su ɗan dinga rage ko dubawa kan ƙara farashi na kayan masarufi na wannan azumin watan Ramadana. su wannan su ne da 'yan tambayoyin malam a takaice, sai a ɗan to assalamu alaikum. Wato tambaya ta farko da ya ce a jan hankali akan 'yan kasuwa akan ƙarin farashi ko kuma ragi lokutan azumin Ramadan. Shi wato azumin Ramadan wani lokaci ne da Allah yake sauko da falalolinsa, kuma Allah yana son bayinsa. Allah ya ce a yi shi don da Allah kuma tattakuna. Ba wai azumin yana ƙarawa Allah wani abu bane, ba Allah yana yin wani abu da azumin bane don yana da kyau ko kuma don zai ƙara masa wani abu. Allah ya ce azumin la'allakum tattakuna don ko kwaji tsoron Allah. To a cikin babu tsoron Allah ga mutumin da yake son tsawwalawa bayi yayin azumin Ramadan. Mutum ya zo ya ƙara farashi don bayin Allah su takura, to wannan yana nuna cewa Ramadan ɗin nashi bai karɓu ba. Saboda idan Allah yana son ka kana yin abin da Allah yake so, to shine za ka samu karɓuwa a wajen Allah, wajen karɓuwar ibadin. Idan kuma aka samu saɓanin haka, to wal iyazu billah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa Allah yana son bawa in zai siyar ya yi sauki, in kuma zai siya ya siya da daraja. Haka kuma in yana bin bashi kuma ya ba a hankali, ya sauƙaƙa. Saboda haka kenan in mutum yana tsawwalawa, to yana takalo hanyar da Allah ba zai so shi ba. Duk kuma Allah baya son ka, to ta zai karɓi kuma ibadinka. Saboda haka dan jan hankalin da zan yi akan wannan 'yan kasuwa su sani wannan lokaci ne da za su yi rahusa, su sauƙaƙe don ka samu soyuwar Allah kuma da manzon Allah, kuma a samu karɓuwar ibadu. A takaice kenan.